صلاة كاملة على صراط المستقيم الفاتح لما أغلق والخاتم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليك سيدنا رسول الله سي شي الله محمد منزل الله مجيدا دن الله يا رسول الله سيدنا رسول الله لبيك كي نمدوبي أنا بكي بكي يا رسول الله كي كهستقوى سيدنا رسول الله لبيك كي نمدوبي أنا بكي بكي دوبا كي كهستقوى سيدنا رسول الله لبيك رسولا رباني سرك ما سجيد ببعي kayin Allah dahir zuciya ba jirwai ka bar mu da annabi Allah ka raba mu da wawaye magirin annabi yayi asara ko dan waye kaskantace abincin wuta lalle sai toye ai kuwa asara duk magiyar rasulullah la shakka madubi annabi kai muke ya rasulullah kai ka hasafuwa sayyidina rasulullah lawaika ya ilahu roko na salatin da kai ka kara ga wanda kake mawada he abban su zara shi kadai ka zaba ka ba halittin ka yayi zarra gaban manzanni da annabawa sidi nura to wabake da annabi yayi fare dubara Allah na kuwa annabi sai mai rabo ya samu la shakka kai ne madubi annabi kai biki ya rawar kai ka haska kuwa sayyidina rasulullah na baika dukkan ashabu dukkan nasu kusu marigi guda daya ba har ta ba ai dukkan su har ta bi ita bi ina da awliya dukkan su duko domai har a ga wasu ulama na sa su lil tabi ina lil sunnatin awwal sahabsu mama hasira mama sitawi mazai shi el iska kai ne madubi annabi kai muke anta sallallahi kai ka sanfuwa sayyidina rasulullah lawaika kafin nazarce in shiga koyin yaban ma'aiki zan gaida jagora na dan gidan ma'aiki ke muhalifar abba abu ka saka da daki tayi man ka kara man darajar ma'aiki kada in ta kasu ta ɗani gashi ban da baki kai addu'a in ta bai tuka babu fargaba ko ko shakka ta iya ganina maso ya sina yin noma bai tukan dabina iya kokari kowa yake wa sabanina gonar yawan ba ta domowa matsayin nabina duk kokarin ka iya guda ba ta domowa kun kala shakka kai ne madubi annabi kai muke duka sofuwa sayyidina rasulullah lawaika rabana kalamin ce mari in zama haziki cikin yawan manzon Allah da dina arziki wallahi daga mai kaunar annabi ya gama arziki ki
shugaban dukkan masu arziki sai dauki uban sai daukai kakan duk sai dauki kai ne ni ke maman sarrafa washafi ulu shafi ula shakka gano girman ka ya za an yabe ka masu yabo bila adadin sun yi baitukan ka sai da su dan tsaburo kadan daga darajar ka hakikar sanin ta hasiran ni haske shi ne wala shakka kai ne madubi annabi kai wuce hasira da dani kowa sai ya ji na rasulullah nan kai ka wani mai yabo ya sanin shi zai yabi da fina da mai ilimi da mai garancin shi ne fina gwargwadon sanin shi zai yabi da annabi na shi ne cikar matsayi mai makka da madina malam duk sanin ka kai ka dan ka san dan amina illa ya arifu haqiqati wallahi la yarda la shakka kai ne madubi annaba kai miki kai ka haska kowa sayyidina rasulullah labbaika haskin allah annabi kai kake haska kowa duka annabawa ma da wazarka suke takawa dinka ne dace a cikin dinka ake dacewa mai so ya barci yaje annabi ta nan ake barcewa kowa ya ki ka ya barci batan da ba a dawowa dika dinki ma da shi wallahi abincin mutane la shakka abincin mutane la shakka kai ne madubi annabi kai muke dubawa kai ka so kowa sai ya ji na rasulullah kai ka haskar rana mala'iku kai ne limamin su shugaban manzanni da annabawa har jinni dukansu dabbobi da walwazai itatuwa kai ne inuwar su halittun Allah farko da ƙarshe kai ne jigon su duk abin da ba Allah ba yana kasan Ahmad la shakka kai ne madubi annaba kai miki kai ka haska kowa sayyidina rasulullah labbaika da an so ko dai na ciwon baki
yanna Allah tintina annabu shi ya dauki ya daga kan busin sallama dukkan sa daukai sun bu babu ja ja maka kai musidi ma'aiki kai ki da isa fadar Allah da hakuwa na bayan ka annabi marhaba da zuwanka marhaban da zuwanka annabin da ya kare goma ka ya zo da salama annabi ya yi hani da shirka na kare gode Allah da yayin yuni cikin mabiyanka kuma tambari na ma ala annabi an ka ci ku yi mun barka ra'ayin uwa ku yi mun barka annabu kai muke na wasiru kai ka haska kowa sayyidina rasulillah labbaika a dole mu yi murna mu yi mauludin sa annabina zagayowar ranar haihuwa ta sadan amina mu yanki zuciyar maƙiya ran su ya dada kuna baƙin ciki ya yi masa katutu suka sabana girma na annaba hasken shi wani wata rana wallahi ko an yi an so kai ne rawa ga dukkan halittu mai maka kai ne madubi annaba kai biki ta kula hairi kai ka haska kowa sayyidina rasulillah labbaika ban san ka ba sai kaunar ka da hakai sanni ba ne da karfi da kokari tallafa mani kai ne ya karfi da kokari na dan karina ni kai ne ji na gani na kai nake son gani yar dan ganka annabi din fitara zani in samu na zuwa idanu na da hasina san kallon ka kai ne madubi annabi kai muke dogaro na kai manzon Allah na san za a yi mani Allah dai shi kake dalilin shi Allah ka sa in zarce haka kai ne madubi annaba kai biki dalilin hayrati kai ka haska kowa sayyidina rasulillah labbaika san ganin ka nake yi annabi bambalin furtawa zuciya tana zafi radadi tana karkarwa idanuwa suna ta zuba na ruwa ya hani suna kokawa cutar da ke damuna da na ganka ta warkewa ka yarda in ganka annabi kafin in zama gawa radda zan zama gawa yarda azari raina a gabanka ya rasulillah radda zan zama gawa yarda azari raina a gabanka annabu kai muke rayuwa kai ka haska kowa sayyidina rasulillah labbaika masu taƙama da manzon Allah sunan da kirarmu ne daga zawiya sharma abu abu shehinmu ne kai tsina muke ɗan taba ko unguwarmu ne sufuli takwas sufuli uku ɗaya haka ne takwas sufuri biyu uku uku tara haka ne duk masu son magana da ni da kun gogo na annabi zan ɗauka ni ne zan ɗauka kai ne madubi annabi kai biki anta alhamdulillahi kai ka haska kowa sayyidina rasulillah labbaik
ba jin rungu ne ni wasu mariyu dan dan suna haka aka sani ko kuce na manzon Allah shine la kani gare ni duka wanda yaji sai yayi addu'a a gare ni kuskure dan nayo kutare ni ku yi mun bayani ni abu a gare ni ba ilimi sai tarin son mai waka sai kaunar mai waka kai ne madubi Allahu kai muke ni abin ka kai ka san kowa sai ya ji na rasulullah labbaika assalamu alayka sayyidina rasulullah ya rasulullah sayyidina rasulillah labbaika kai ne madubi annabi kai muke ni abdullah kai ka san kowa sayyidina rasulillah labbaika